to alhamdulillah mun gode ma Allah. Na fara dai a musa da zan bashi shi da kanshi a zama mu na majalisa tun da mayar central ya zo Abdurrahim Balarabe bai taba ba nema arete a minister don ya yi kararraka. Wannan arete yin tun lokacin gwamnatin da ta shuɗe muke da arete a rut magarya, rut murya, rut tanit, tsohon arete ne. Kuma muna so mu bar tarihin da wani mayar bai taɓa yin shi ba a cikin da'irar da magaram, saboda population ta yawa kuma mahi yawancin talaka a da magaram mutane suna da ƙaramin ƙarhin da in suka siya guri ba su iya kai wuta da ruwa. Sai muka ga miye ya kamata a yi, sai muka yi nazari a bisa kan shawara wanda muke son mu bada don ci gaban da magaram. Aka ce a kawo wuta a kawo ruwa, sai a sai da wannan karurrukan don mutane su samu da magaram ta bunƙasa. To shi karika na masu gona, lokacin gwamnati ta baya sun nema ma su auna musu ba su samu ba gane ma juna tsakaninsu. To Allah ya sa da shi wannan ya zo suka zauna da masu gona, da suka zauna da masu gona suka samu suka gane ma junansu, kuma Allah ya sa duk mai gonar da ya samu hakkin shi a ciki mai riba ta fara zuwa wurin sai da ta ma kowane mai gona takardun shi ta bashi. Mai gona hakkin shi ne aka bashi, yana da yancin ya saida ma wanda yake so, amma kare na meri guda 180 da ɗoriya ne a nan gurin. Kuma kowa ga an kai wuta miliyan 25, ruwa abin da ya kama miliyan 144 da wa'ansiyan ɗigo a sama. Kenan in kai lissayi mun ɗauki ƙudurjin session da muka yi ta baya, mun ɗauki doka mun ce za mu sai da kare miliyan 1. To da aka yi nazari sai aka ga shi wannan karen da za a sai da miliyan 1, in aka sai da wannan karen guda miliyan 1 so 180 miliyan 180 ne. To miliyan 180 an kashe wajen miliyan 160 da wani abu. Kenan mai riba za ta samu kuɗin shiga roba da ta ma tallaka aiki. Sai muka ga me ya kamata a yi mu a zaman mu na majalisa, sai muka ce ya kamata wannan karen guda 180 wanda aka yi na masu gona a biskan doka a ƙara shi. Alhamdulillah ai bayan zaman majalisa ai akwai inda ake control ɗin, akwai gurin gwamnan jiha shi muke mai kama takardu ya ga ya dace abin da aka yi ko kuma bai dace ba. To takardar wannan Allah ya so yarda wannan aiki zai gudanar cikin ɗan lokaci kaɗan ba da jimawa ba. Tana cikin zaɓaɓɓun talakawa guda 15 da suka amince, akwai wanda suka dawo suka ce sa. Akwai wanda suka dawo suka amince shirle shan. Kai ba gani ma ɗinɗimi ne aka musu ba. Aka ce rubuta kaza. Ni ma an so a je wani cikin rijiya wani Allah ya kiyaye ni. Ni zan jarra in ja da mutane wanda za a taimaka ma wanda su suka kani gurin wannan. Mene ne kiran ku da fatan? Mu kiran mu da zamu yi mutane akwai abubuwan da ake wanda ba na gaskiya ba ne. Shi wa mutane kowa iya da hankali, kuma duk maganar da za ka gayyata mutane suna nazari a kanta, kuma suna da labaran abubuwan duka da yake wakana. Ai ba wai karo na farko ba ne wa. An taɓa ba mu alheri injina mashin wannan da za a kwashe sharar da magaram, wanda magajin gari ya je barato a jigawa ya kawo bil da magaram saboda talakawan da magaram a kwashe musu dattin da yake damun su, a share gari ya haske. Amma akwai wanda suka ƙi sa hannu dangance da yanayin kyautar da aka bada. Da Allah mu gaya ma junan mu gaskiya. Ni irin wannan abin da kake gani ban cika magana ba akan shi tunda muka zo majalisa shekara 2 da wani abu. Ni ba na son ma in shiga kaina cikin irin hayaniya, saboda ni da na imani ga Allah amana da talakan wanne ya dora mu ita muke kallo ba wani abu ba. Saboda duk wanda ka sani a cikin wannan majalisa sai Allah tambaye shi ranar gobe alƙiyama me kai, me wata shawara ka bada. Ai babu wani abu da yake ba mu tsoro. In mutane suna ganin akwai wani abu da muke na bare da ba, ai akwai hanyar da ake bi a tsige shi magajin gari su zo su aje takardar mana. Mu muka dora kayan mu. Kenan babu wani abu da yake ba mu tsoro, dama mun yi shi dangancar ba ma aiki wanda za a ma talaka dan ya ga haske, ya ga ruwa, ya ga wuta da komi a kuɗi ɗan ƙalilan miliyan guda.